Action! Ya na kai karan ban da abin ai rawa canzawa da ke ina jar hula bola kin bar shegiya tun yaushe Allah ya taimake ya za a yi da kayan wahala Allah to kin san ni da Allah ya taimake ni ne yawo da fayil da jar hula nan yawo da fayil hadan jira ake mun ba ba ci ba sha wajen gauta haka ake kira lalle fa janga ina zuwa na zo Allah ya taimake ni ba sai da wani mai gida na ya ce ya ka zo raba ka da tsiya ya dau tallafin noma ya bani a ƙarƙashin gawuna da in kika yi mun haka faduwa ga amma jiya ne to ai da naga ka baka ga na saki baki ba kawai kallon ka nake yi saboda kyan na gano ka saboda da mun shawa dan tuwon shinkafa nan ba yanzu da muka diba na kai abun ba a cewa komai ko baka tuna ranar da muka kuma tin kike ma kai masha Allah ai ni wannan tafiya ina wannan karba aiki wannan tafiya wallahi ko yes ko sai baba uban wa uban